What means that the main issue of Toyota knock. Wannan gashi 2ZR ne, an yi sa'a da hayaki yake. Ga wannan 1GR knock issue. Ga wani 1GR din knock issue. Ga wani still again shi ma 1GR knock issue ya buga. Ga wani 2UZ the same problem knock issue an gama da shi. Ga wani still a ƙasa shi ma 5MZ 5VZ da ko 5MZ na manta dai shi ma ya buga. Ga wata ita ma akan shi, ga ta ita ma ta buga ta ƙasa, iya biyarin za a canja. Why always Toyota? Na iyayen gidan nan ai mana fashin baki. Why always Toyota? Yau da a ce ni ne wannan bidiyon za a ce dama ni bana son Toyota, ni maƙiyin Toyota ne. Kuma ni wani abu na lura da shi a harkan Toyota, ni tun ina koyon aiki kusan shekara 20 da suka wuce. Motocin da muka fi yawan gyara inda matsalar inji ne Toyota ne. Yau abu kaɗan zaka ji injin ya buga. Kusan ko saboda me? Inda kai bakanike ne zaka fahimci wannan. Oil pump na Toyota ba shi da ƙarfi, kuma ba wai Toyota ɗaya ba, mafi yawancin injin ɗin Toyota duka oil pump ɗinsu baya da ƙarfi. Sannan kuma Toyota ba sa yin metal mai inganci. Ringi ba inganci, metal ba inganci. Duk da aka samu rashin injin oil ko na sakan ɗaya ne, yanzu aka ji injin ɗin Toyota ya fara ƙara. In yanzu a ce misali kana tada motan ka da safe, injin oil ya ɗauki 'yan sakanni kafin ya ɗauke. In dai baka je an duba maka menene matsalan bai, in yanzu za ka ga injin ɗin ya fara canza kuka. In za ka tada Toyota ta ɗan ɗauka wani ɗan dogon lokaci kaɗan ba ta yi supply ba, in dai za ka jure yin hakan, yanzu za ka ji injin ya fara ƙara. Amma bari in ba ku misali, Honda, babana, Nissan. Mun san Nissan tana da matsalan yawan yin hayaki ko saurin yin hayaki, amma fa in aka zo wurin maganar metal, Nissan suna ƙoƙari wurin yin metal. Ban je maganar ma'ancan manyan motocin masu tsada ba, yana maganar motocin America, motocin France, motocin Germany da dai sauransu. Muna magana ne akan a Japan din ma. Aka ce Nissan, aka ce Honda sun fi Toyota metal mai kyau wanda za ta iya rashin supply a ido ɗaya, amma ya ci gaba da juyawa har kai tafiya mai nisa sosai da ita ba tare da ta buga ba. Amma Toyota da inda ta samu rashin injin oil kaɗan, yanzu aka ji metal ya fara kwara kwakwakwakwakwakwa, kafin ka ce me ya juya, da ya juya kuma idan ya daina aiki kenan. Kana matsa mashi wuta kawai zaka ji injin ya makale, ya cije kenan, ba wani magana. Yanzu bari mu yi misali da injin ɗin da wannan gayan ya nuna. Mafi yawancin injin ɗin da ya nuna, injin ɗin da Toyota suka fi ji da shi ne sosai su ne duka suka bubbuga inji a ƙasa haka. Misali GR, UZ, wanne ne ma guda ya yi mentioning, ba a magana wai 1ZZ, 2AZ da sauran, za a ce wa na yi ƙananan inji ne ba su da ƙarfi. To ga manyan injin ɗin ma, babu injin ɗin Toyota da in ka zauna ka riƙe mashi wuta ba zai buga ba. Ko ita wannan me suke ce mata 2TR da 1TR da ake yawan ihu kaza, ko ita in dai baka maintenance, wallahi abu kaɗan ne ta buga. Sannan kuma bari ɗan baku wani misali. Akwai wasu kamfanukan motoci da injin ɗinsu misali za ka samu akwai oil temperature switch, sannan kuma akwai oil switch. Idan injin oil ɗin nan ya yi zafi, akwai alamar da zai nuna maka a dashboard cewa injin oil ɗin nan ya yi zafin da ya wuce wuri. Sannan kuma idan injin oil ɗin nan baya supply da kyau, akwai alamar da zai nuna maka a dashboard ya nuna maka oil baya supply da kyau. Mu ɗauki misali Volkswagen suna da switch inda inda mai baya supply da kyau, ko kuma akwai wani matsala ta bangaren mai, za ka ga yana ba da alama yana ti inda kana hawa Golf ka san wannan. So akwai ire-iren wa'annan motocin da yawa, amma Toyota inda a bangaren inji ne za ka ga iya oil switch ne wanda zai nuna maka mai ya yi supply,
ko bai yi supply ba, iya shi ne kawai a jikin inji. Ni ban taɓa ganin wani injin ɗin Toyota da yake da oil temperature switch ba, ko kuma wani switch wanda idan ana raising na mota, idan injin oil bai supply ya kai yadda ake bukata ba zai bari motar ta karɓi wuta duka ba. Kaga misali kamar Honda tana da wani switch wanda inda injin oil bai supply ya kai cikin injin yadda ake bukata ba za ta karɓa wuta ba. Akwai kamfanunukan mota daban-daban wanda inda ina lissafo muku, yanzu misali mu ɗauki motocin America za ga oil switch ɗinsu waya 3 ne, yana nuna low pressure, yana nuna akwai wanda yake nuna temperature, akwai temperature switch na oil daban, yanayin da yake nuna yanayin zafin injin oil, sannan kuma akwai shi kuma wanda yake nuna yanayin yadda supply yake. Duk wanda ya samu matsala yanzu za ta nuna maka alama a dashboard cewa akwai matsala. Mu je ɓangaren maganan zafi. Idan ana maganan zafi, Toyota na ɗaya daga cikin motocin da faka-faka da ta yi zafi injin ya, in kai wasa ma daga nan injin ɗin nan ba a magana, sai dai ka nemi wani inji. Toyota ne yanzu za ta yi zafi, zafin da kana cikin tafiyan kaɗan ne fa, ba wani mai nisa ba ka ji an ce ai injin ɗin nan ya yi damejin ɗin da ba ƙaramin kuɗi za a sa a yi gyaran shi ba. So ire-iren waɗannan abubuwan ne yake sa nake cewa Toyota ba su da ƙwarin inji. Kuma in kana hawa Toyota kai ma ka san da haka. Toyota ne za ka maringi ka kashe mata kuɗi, iya kashe kuɗi, zai wahala ta wuce shekara 1 ba ta fara hayaki ba. Me yasa haka? Kayansu babu inganci. Amma wallahi ina da Honda da na yi mata ringi tun 2021 har yau ana hawanta kuma ba ta hayaki, kuma ana wuba da ita. Kada a ce wai ba a tafiya da ita, a wuba ake da ita a cikin garin Abuja, har yau ba ta hayaki, shekara 4 kenan. Za ka iya nuna min Toyota wadda ta shekara irin wa'annan lokacin ba tare da ta je wurin bakanike an canza ringi ba? So ba wai ina kin Toyota ba ne, Toyota mota ne kuma tana da inganci, amma tana buƙatar extra kulawa. Sannan kuma injin ɗin ta bai da ƙwari. In kana hawa Toyota ka ci gaba da lallaba abinka. In za ku duba a kasuwa, Toyota ne mota da ta fi sayarwa. In dai tsarin inji ne, babu wanda ya kai Toyota. Injin ɗin da za ka saya kuɗin da za ka saya injin ɗin 4 cylinder a Mercedes ko wani kamfanin mota, misali a Honda, kuɗin da zai saya maka injin ɗin B6 na Honda, to ba zai iya saya maka 4 cylinder da Toyota ba. Kuɗin da zai saya maka V8 na Mercedes ba zai iya saya maka 4 cylinder engine na Toyota ba. Akwai su daban-daban, zan iya baku misalai da yawa. So kawai mu kashe wuta abin maganan. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu kowa kuɗi ya sayi mota na ƙwarai, ba Toyota ba.